kin gane shi sa na dan daman ni tunda nake dan kusan aka ce ka da student to wanda hankalin ku yanzu dai shi kuke zauna kuke karatu shi sa nake zama kusa da ke ai ni ba shi yasa nake son zama kusa da kai kin ga yanzu PhD ai mun kin ga Arabic an mun ci Arabic yanzu wannan ilimin na koyan noman gona shine babban kalubalen da ke damu saboda kin san gobe shi malamin koyan gonan noma shi gobe zai zo ai to shi yasa ai za ku koya yanzu mu shiga da ciki sai mu lafiya ba ta wani irin rihe oha kuma kin ga so nake nuna miki bambancin kuma har sai an shiga cikin hijabi bambancin takin zamani da na Hausa haka ake koya agriculture sai an shiga cikin hijabi an rufe daki yanzu ba ya makaranta ke ayo to me zai hana duk abinda ba a yi shi a makaranta ba sai an zo daki an shiga cikin hijabi a kaga malam ni gaskiya ba zan iya in dai haka ne a bar wannan koyon karatun a bashi ba zan iya ba kaga ma tafiya ni ba zan iya wannan tasiri Baba Duduwa dama ita ma ta gane karatu. Assalamu alaikum. Ani? Ala. Menene? Kai dai har kullum ba za ka canza hali ba saboda Allah ba za To ka me? a tsaya kana amfani da addini da sunan malamai kana fakewa kana yi wa 'ya'yan mutane wannan bai kamata ba daidai ba ne. Mene? A'a. Ki kyalen da zafi na. Shi yasa ka ga na siyo zafi ma ni ba na kawo maka ka A to ai kaga ni ne mai yan zabi. A'a taya. In ka wuce ka na ce kana fige zabi ce ina fige kaji. A'a ina kuwa fige kajin an shiga Allah dan koya dan Allah da Allah mu muna unguwa ba za mu ga abu yana faruwa mu shi gaskiya za mu kai wa gari kara mu je a kai ka gaba alƙali kawai shi ne abin da ya kamata amma wannan ai kana bata wa mutane suna kana bata malamai suna gaskiya ha ba da Allah nuna mata bambanci tsakanin takin zamani da na Hausa ta yarda kai kanta